shawarwari guda 5 ko 6 ga mai buƙatar fara komai da kake so ka fara a rayuwarka, ko kiwo ko sana'a ko noma, kuma me kake so ka fara a rayuwarka. Ya kamata ka san wa'annan abubuwa kafin ka fara su. Abu na farko da ya kamata ka sani a rayuwarka shine ya kamata ka san kana da sha'awar abin da kake so ka fara. Da ita wannan sha'awa ita ce za ta rike ka ga duk ƙalubalen da suka zo, saboda wannan sha'awar kai ka sa kanka kuma kana da manufar da kake so ka cimma, to za ta zaunar da kai a wannan mataki har ka cimma waccan manufa da kake nema. Sai abu na biyu, sai ka nemi ilimi. Da zaran ka ji kana sha'awar yin abu kaza, to yanzu sai ka tsaya ka koyi ilimin abin da kake so ka zama a rayuwarka. Makiyayi ne kake so ka zama, kana so ka zama mai kiwon dabbobi ko kaji misali ko zabi, to sai ka koyi ilimi a kan su wannan kiwon kaji. Ka san su menene su kajin, ka san gidajensu, ka san weather da suke bukata, ka san ma in bayan ka kiwata su yadda za ka saida su, ka san ma yadda za ka iya samar da naka kajin na musamman wanda duk da an gansu an san na kamfanin ka. To sai abu na gaba, sai kuɗi. Ya ka nemi kuɗi. Kuɗi suna da matuƙar muhimmanci akan dukkan harkokin da kake. Idan ka samu kuɗi, to wannan shi zai baka dama ka ga yaya za ka fara wannan harka. Za ka fara daga micro ne, 1 ne zuwa 5 ko kuma 1 zuwa 10 za ka fara na kaji da zabi kana sawa suna kyankyashe ma, ko za ka fara ne daga 11 zuwa 20 mini ne za ka fara, ko za ka fara ne daga 21 har abin da ya kai 100. Za ka fara ne zuwa 100. To idan haka ne ka fara daga 21 small daga 100 kai daga 101 zuwa 500, ko kuma a'a za ka fara ne as medium daga 501 zuwa 5000, ko kana so ka yi large scale farming ne daga 5000 and above. Saboda a dai a Najeriyance a iyakan nawa sanin har yanzu ban ga wani kamfani ko gidan gonan da suke da kaza wanda za ka yi musu odar kaza 5000 su kawo maka ita nan take ba, ko kaza ko zabi a ce guda 5000 gashi an kawo maka. Har yanzu ban ga wannan gidan gonan ba. To ko kuma sannan shi ne akan kuɗi, sai lokaci. To ya kamata dole ka samo wa kanka lokaci. Lokacin shi ne zai baka dama wancan ilimin da ka koya da wannan kuɗin sai ka sanya ka yi amfani da lokaci. Aka dinga zuwa gidan gonanka, ka koda kana da ma'aikata, za ka karanta ka san behaviors na dabbobin da kake kiwo ko kajin da kake kiwo, wanda da ka shiga in akwai matsala za ka iya gane wannan kaji suna da matsala kaza, wannan zabi suna da matsala kaza, wannan kaza suna da matsala. Shi zai baka damar ka yi taking quick actions. Lokacin da ka bada, za ka je ka zauna ka dinga kallon attitudes da behaviors ɗin dabbobinka. Shi ma ilimi ne na musamman, ba da ka je ka fita ba za ka san behaviors sosai. Sai abu na gaba, wuri shi zai ƙara baka determining ɗin adadin quantity ɗin da za ka fara da shi. To no matter how little the space ɗin da kake da shi, ka yi managing ka fara. Da haka ake growing. You start with 1. Duk abin da za ka fara da 1 har zuwa ka kai inda kake so. Sai abu na ƙarshe, manufa. Idan da 1 ka fara, meye manufarka? Na fara kiwon kaza 1, to amma target ɗina nan da shekara 5 ina so in samar da babban gidan gona wanda akalla ba a kasar ba yana da kaza sama da 5000. Muna kyankyasa, muna breeding, muna kaza a gidan gona. To wannan shine, to wannan manufar da target ɗin da kake da shi zai rike ka a kullum. Kana auna progress ɗin da kake. Daga 1 sun koma 2, daga 2 sun koma 4, daga 4 sun koma 8, daga 8 sun koma 16. Kana nan har a kai inda kake so ka kai. To wannan shi ne, saboda idan babu manufa, babu target a cikin rayuwa, to babu inda kake tafiya. Wato kana neman abinci, kuɗi ne kawai na cin abinci.
ka samu ka ci ka yi sutura ka dan sai yar mota shike, baka da hadaf, baka da target, al'umma nawa ne a karkashin ka, me kake so ka kafa, wani legacy kake so ka bari, wa kake so su karu a rayuwarka ta sanadiyarka. Wannan shine shawarwari da nake da su guda 5 ko zuwa 6 ga duk abin da kake so ka fara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.